وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka maza da mata da yara da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci mai tsada, lokaci mai albarka wanda muke roƙon Allah da mu da ku gaba ɗaya Allah ya karɓa mana ayyukanmu kyawawa a cikin waɗannan kwanakin masu tsada masu albarka. Muna roƙon Allah ya mana gafaran kurakuranmu. ‘Yan uwa, a yau ga mu cikin wuni na shidda, rana ta shidda ta wannan watan azumin Ramadana na bana, wanda muke addu'a Allah ya sa wannan azumukan da muke da waɗannan ibadodi da muke gaba ɗaya a cikin waɗannan kwanakin Allah ya sa mun dace, kuma Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu ladan waɗannan ayyuka. Ya ‘yan uwana musulmi maza da mata, wallahi mu mai da hankali a cikin waɗannan kwanakin wajen yawaita aikin alkhairi. Gaya nan Ramadana ya fara tafiya, gaya nan Ramadana ya fara yi mana halin baƙo, yana so ya tafi ya je ya bar mu. Mu yi ƙoƙari a cikin kwanakin da suka yi mana saura na watan azumin Ramadan mu dage wajen aikata aikin alkhairi. Mu rage barcin da muke yi da yawa, mu rage surutai da muke yi da yawa, mu rage abubuwan da muke waɗanda ba su da alkhairi, mu yawaita aikata ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan kwanakin don mu samu alkhairan da suke a cikin wannan watan. Kada mu je a ce watan azumi Ramadana ya zo har Ramadana ya gama ya ida ba tare da mun samu alkhairan da suke a cikin wannan wata ba. Babu taɓaɓɓe, babu wanda yake hasararre kamar mutumin da za a kewa gaya Ramadana ya zo, gaya Ramadana har zai tafiya mutum bai samu gafaran Allah ba. Don shi mu dage ‘yan uwa, azumin da muke yi kuma mu roƙi Allah, Allah ya karɓa mana. Kada ya zamanto mun yi azumi na ƙishirwa da yunwa kawai. Da yawa a cikin wa'yansu mutane za ka ga mutum ya wuni da azumi, ya wuni da azumi ya bar kan shi da yunwa tun lokacin fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, ya bar kan shi da ƙishirwa tun lokacin fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Amma kuma za ka samu wannan mai azumin wani ya aikata abin da zai lalata mishi ladan azumi shi. Ashe kurum ya wuni da azumi ne na yunwa da ƙishirwa, ya wuni ne kawai da yunwa da ƙishirwa, bai da ladan azumi ko ɗaya, domin yana nan yana aikata abubuwan da suke rage ma mai azumi ladan azuminsa. Don shi mu zo mu ƙoƙarta mu mai da hankali a cikin waɗannan kwanakin. Allah ya datar da mu da ku gaba ɗaya. A yau za mu yi bayani ne akan wasu ladubba da ake son mai azumi ya kula da waɗannan ladubba, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula da waɗannan ladubban a cikin watan azumi na Ramadan. Dan shi ya samu ma musulmi ana son mu ladabtu da waɗannan ladubba a cikin wannan watan azumin Ramadan. Na farko, mai azumi akwai wata sunna wadda ake son mai azumi ya rinka yi, shine mai azumi ana son ya rinka yin sahur, ya samu abun sahur in shi, ya tanadi abun sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ya ku jama'a musulmi mazanku da mata, ku rinka yin sahur domin a cikin sahur akwai albarka. akwai albarka a cikin sahur.
uwayenmu mata, Allah ya saka muku da alkhairi, uwayenmu da irin ƙoƙarin da kuke. Za ka samu mace Allah ya saka mata da alkhairi cikin watan azumin Ramadan, a cikin waɗannan kwanaki maza suna barci suna kwana, sai ka ga mata sun falaka sun tashi daga barci tun ƙarfe 4 na dare sun tashi. Don me? Za su tanada ma mazansu abin sahur, za su tanada ma mutanen gida abinci abin sahur. Sun tashi sun je wajen murhu, sun je wajen tukunya, sun zo sun shirya abinci. In an shirya abinci abin sahur, sai kaga an zo an tada mai gida a cikin ladabi da biyayya. Mai gida ku tashi, lokacin sahur ya kai. An zo an tada yara, ku tashi zuwa da lokacin sahur ya kai. Ya ku uwayenmu mata, Allah ya sakanya muku da alkhairi, Allah ya biya ku da wannan jan ƙoƙarin da kuke yi. Akwai maza da yawa wallahi matansu suke tada su sahur. Akwai namiji ka gan shi kawai in ya fara barci, matar shi take zuwa tana ta tada shi, sai ya bata wahala kafin yake tashi. Sai ta yi da gaske, ta zo ta tada, tana mai gida baban wane tashi lokacin sahur yayi. Baban wane ku tashi lokacin sahur yayi, ku tashi lokacin sahur yayi, za a sa as-salati, lokaci ya kusa. Ta zo ta yi ta tada shi da kyar da wala haula sa'an nan ya tashi. To jama'ar musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu rinka yin sahur a cikin watan azumin Ramadan, don sabida sahur yana da lada da yawa kuma yana da alkhairi, yana da albarka. Sunna annabi ke sallallahu alaihi wasallam yin sahur. Kenan in kai sahur ka ci abinci, kuma in kai sahur kana da lada ta koyi da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi in kai azumi ma ba kai sahur ba, saje azumin ka yayi, amma dai in kai sahur in ya fi lada, don annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, sai da yake mana tasahharu, yake ya ku jama'ar musulmi ku yi sahur, don sabida a cikin sahur akwai lada. Na daga cikin ladubba na azumi da ake son mutum musulmi ya kula da waɗannan ladubba shine ana so mai azumi ya rinka yin asawaki. Kada mai azumi ka zo ka zamna baka asawaki, ka bar bakinka duka yayi wani iska wanda bai da daɗi, bakinka yana wari a cikin mutane bainar jama'a. Mai azumi ana so ya rinka nemo asawaki, domin tun da lokacin alfijiri baka ci abinci ba, baka sha abin sha ba, to wannan akwai wani iska wanda yake fitowa daga cikin bakin mutum mai azumi. In ka yi shuru, ka yi minti 10 baka yi magana ba, da ka yi magana sai ka ji wani iska mai nauyi yana fitowa a bakinka. To abin da ake so, sabida kaka cutar da ɗiyan adam, kuma kaka cutar da mala'iku da suke tare da kai, ka nemo asawaki kana kankare haƙoranka, kana yin asawaki kana goge haƙoranka. Ke ma hajiya, ki rinka nemo asawaki kina kankare haƙoranki. Kada ki zo ki bar bakinki haka baki asawaki. In ma kin zo kina magana da mai gida, sai ki rinka gani yana sa hannu yana liƙe hancinsa, domin maganar da take fitowa a bakinki wani iska wanda bai da daɗi yana fitowa a bakinki. Mutum ya rinka yin asawaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan azumi da ba a cikin watan azumi ba, a koda yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin asawaki, ya nemo asawaki yana kankare haƙora yana goge haƙoran shi. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum nan ƙwarai ne, mutum ne mai son tsafta, mutum ne wanda bai son ƙazamta. Duk da an ke warin bakin mai azumi yana da ƙamshi a wajen Allah, ya fi turaren almiski ƙamshi, amma duk da hakan ana son mutum ya rinka yin asawaki. Na daga cikin ladubban da ake so mai azumi ya rinka kulawa da waɗannan ladubba, ana so ta'jilul fitri, mai azumi ya rinka gaggauta buɗe baki. Da lokacin buɗe baki ya kai, da an ke rana ta faɗi, kawai ana son mutum ya gaggauta buɗe baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu nas bi khair ma ajjalul fitr. Mutane ba za su gushewa ba suna tattare da alkhairi matukar suna gaggauta buɗe baki. Wajen buɗe baki, in mutum zai buɗe baki lokacin da aka ce rana ta hwaɗi, da kun tabbata rana ta hwaɗi, daga wannan lokaci ana son mutum ya nemo ɗiyan dabino guda 3, mutum ya sa a bakin shi ya ci, mutum ya nemo ruwa masu daɗi, ruwan sanyi, mutum ya sha, ya buɗe baki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci musulmi cewa a gaggauta buɗe baki. Amma yau sai kaga wani mutum in lokacin buɗe baki yayi sai ya ce, a ni bana buɗe baki sai na ji an kira sallah a masallacin unguwanmu, a ni sai na ji an kira sallah a masallacin garinmu. Da kun tabbata lokacin buɗe baki ya shiga, daga wannan lokaci
ake son mutum ya gaggauta buɗe baki, mutum ya buɗe baki, ko namiji ko mace. In lokacin buɗe baki ya kai, mutum ya ci ɗan abinci ɗan madaidaici, ya sha 'yan ruwa 'yan madaidaita haka, sai mutum ya tashi ya je ya arwalla, ya shirya masallar magariba. In ka yi sallar magariba ka gama, sai kuma ka zo ka ƙara ka ci abin da ya saura kuma. Amma kuma mutum kada ya cika cikin shi ya yi nauyi haka har ya kai inda mutum baya iya tashi. Sai ka ga wani yake to yau ni tunda na wuni da azumi, yau na ji kishirwa, yau azumi yau ya bani wahala, azumi yau ya bani wuya, yake yau sai na sha ruwa da yawa, sai na sha kofi 10. A'a, sha ɗan madaidaita yadda ba za su cutar da kai ba, sha ruwan da ba za su hana maka ba. Kuma in lokacin sallan tarawihi ya kai, in ka je masallaci yin sallan tarawihi, sallan asham, ba za ka wahala ba. Amma in ka zo ka cika jikinka ya cika dim dim dim, to in ka zo sallan tarawihi sai ka yi da gaske. In ba sa ba ma da ka yi raka'a biyu yanzu kana kiwa wallahi ni sallan nan tarawihi yau gaskiya ciki na cika shi ne da ruwa, cikin nan nawa na cika shi ne da abinci da yawa. Kenan ka ci abinci daidai gwargwado yanda ba zai cutar da kai ba. Wa'annan duka ladubba ne da ake son mai azumi ya ladabtu da su. Na daga cikin ladubba na mai azumi da ake so mai azumi ya ladabtu da su, ana son mai azumi ya yawaita azkar da ambaton Allah. Ana son mai azumi ya yawaita ambaton Allah. Shine kana zamne kana astaghfirullah wa atubu ilayhi a cikin watan azumi, kana zamne kana subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kina zamne hajiya mamata mai saurare na, kina astaghfirullah subhanallah subhanallah subhanallah. Mutum ya karanta alqur'ani a cikin wayannan kwanaki, domin kwanaki ne da ake son mutum ya yawaita karanta alqur'ani. Kwanaki ne da ake so a yawaita karanta alqur'ani, don a cikin wayannan kwanakin, a cikin wannan wata, a cikin wannan watan ne alqur'anin ma aka sabkar da shi min lauhil mahfuz ila sama'id dunya. Aka sabkar da alqur'ani daga can lauhil mahfuz aka zo da shi zuwa baitul izz, sannu a hankali ana sabkowa da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 23. To don haka ya ku jama'ar musulmi, wannan watan daga cikin ladubban da ake so mu rinka yi a cikin waɗannan kwanaki, ana so mu rinka yawaita karanta alkur'ani, kuma ana so mu rinka yawaita sauraron abubuwa na alkhairi. Misali kamar sauraron wannan tasha ta Africa TV3 a cikin waɗannan kwanakin, da rana ne ko da daddare ne ko da safe ne ko da yammaci ne ko da wani lokaci, sauraron irin wannan tasha yana mai azumi amfani matuƙa, tunda a cikin sauraron wannan tashan za ka gane abubuwa da yawa na hukumce-hukumcen da suka shafi watan azumi, abin da ya kamata ka yi da abin da bai kamata ka yi ba, abin da ya kamata ki kula da shi da abin da bai kamata ba ki kula da shi. A cikin wannan tasha ta Africa TV, malamai Allah ya saka musu da alkhairi suna taimana wa'annan bayanan. Na daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yawaita a cikin wa'annan kwanakin, a cikin wannan lokuta masu albarka, masu tsada, ana so mu yawaita sadaka. Sadaka dai wannan sadaka kowace iri, gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe ma mutum. A cikin watan azumi ladan sadaka tana da yawa. Duk wani aikin alkhairi wanda mutum ya yi a cikin watan azumi, ladan Allah yana ba mutum ita limkin ba limkin ba limkin. Jama'ar musulmi, muna kira gare ku, kowa ya yi gwargwadon halin shi. Ba ka cewa sai ka yi abin da baka da ƙarfin yi, a'a, gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe maka. In kana da ƙarfi ne ka taimaka ma mutum 2 da abin buɗe baki, in kana da ƙarfi ne ka taimaka ma mutum 1, ka in baka da ma abin taimaka ma mai azumi da buɗe baki, in baka da, in dai ruwan sanyi ma gare ka, ka shirya ruwa ka je ka kai ma waɗanda ba su da ruwan sha, ka ba su buɗe baki da wannan ruwan, kai ma ka samu lada irin kwatancin ladan azumin su. Jama'ar musulmi, haka uwaye kuma a cikin wannan kwanakin, gwargwadon halin ku rinka yin gwargwadon hali na alkhairi. Kada ki zo ki zamna sauran uwaye mata suna ta kokari wajen neman yardan Allah, amma ke kuma kina nan kina ta sakaci, ba ki nan ga kokari a cikin watan azumi, har watan azumi ya zo ya wuce ba tare da bacin yi aikin alkhairi ba da yawa, alkhairin ki bai da yawa, yayi karanci. Ya ku jama'ar musulmi, daga cikin abubuwan da ake so mutane musulmi su rinka yi a cikin wannan wata na Ramadan, akwai wata ibada wadda ake son mutum yayi, ita ke zuwa umara. Za ku samu wa'yansu mutane wa'yanda Allah ya ba su hali, Allah ya ba su arziki, Allah ya ba su dukiya, sai ku gansu a duk kowane watan azumin Ramadana na kowace shekara suna zuwa ƙasa mai tsalki, suna tafiya garin Makka domin su je su yi wannan azumin
a can gari mai tsarki domin kuma su je can su yi umara. To umara ma a cikin watan azumi tana da lada da yawa, tana da sakamako mai girma, don haka ana son mutum musulmi ya rinka yawaita wannan azumin, mu rinka abubuwan da suke na alkhairi a cikin watan azumi, abubuwan da in mun aikata su lalle za mu samu lada ta wannan azumin da muke limkin ba limkin ba limkin. Muna kira ga 'yan kasuwanmu, ɗiyan kasuwa, Allah ya kawo kasuwa mai albarka, Allah ya ƙara buɗi a cikin kasuwancin da kuke, Allah ya taimaka muku a cikin aikin da kuke. Masu sana'a, abun ban mamaki, abun ban tausayi, abun al'ajabi, sai mu ga duk lokacin da aka ce watan azumin Ramadana ya kama, sai mu ga abinci ya ƙara tsada, abubuwan masarufi an ƙara musu kuɗi. Mu ji an ke shinkafa ta ƙara tsada. Shinkafa ba ta tsada sai in an ce watan azumi ya zo. Masara ba ta ƙara tsada sai in an ce watan azumi ya zo. Mai baya ƙara tsada sai in an ce watan azumi ya zo. Suga baya ƙara tsada sai in an ce watan azumi ya zo. Duk wani abin masarufi, abin da ake amfani da shi, ba a cewa ya ƙara tsada sai in an ce watan azumin Ramadana ya zo, sa'annan muke ga abubuwa suna ta ƙara tsada. Hatta wannan nama da ake saidawa kilo ɗaya, kilo biyu, sai ku ji an ke shi ma nama ya ƙara tsada. Komai ya ƙara tsada, abin buɗe baki, wani banana, ayaba, wani lemu da ake buɗe baki da shi, wani abinci da ake buɗe baki, kankana, wannan guna, dukansu suna ƙara tsada. Wane ne suke ƙara ma wannan kaya tsada? Mu ne, mu musulmi, mu ne muke ƙara ma kaya tsada. Yau ai tun da watan azumi ya zo, wata ne na neman kuɗi, mu tsananta ma mutane, mu sa ma kaya tsada, mu ƙara ma kaya tsada. Wallahi ku ji tsoron Allah ɗiyan kasuwa, ku ji tsoron Allah ya ku ɗiyan kasuwa, ku sassauta ma al'umma a cikin watan azumin Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewa rahimallahu rajulan samhan idha ba'a. Allah ya yi ma mutum rahama, Allah ya ƙara maka albarka a rayuwa, Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinka da sana'an da kake, kai ɗan kasuwan da kake sassauta ma mutane a cikin kasuwanci. Me ya fi daɗi, me ya fi alkhairi ake yau ga watan azumin Ramadana ya zo, ake ɗiyan kasuwa gaba ɗayanku musulmi, ku zamna, ku yi yarjejeniya tsakaninku da 'yan uwanku, ku ce to tun da watan Ramadana ya zo, mu ma ɗiyan kasuwa muna so mu ba da namu gudunmuwa zuwa ga talakawa al'ummanmu. Mu ce to za mu rage makaya tsada, abin da ake saida shi kaza, tun da azumi ya zo, wata ne na neman yardan Allah, mu ma 'yan kasuwa muna neman yardan Allah, mun rage makaya tsada, mun ɗebe kuɗi kaza, mun rage, mun yi ma mutane sauƙin wannan kaya. Sai ku ji 'yan ƙasa talakawanku su ne muku addu'a, suna cewa kai 'yan ƙasanmu, 'yan kasuwanmu, Allah ya ƙara musu albarka a cikin kasuwancin da suke, Allah ya ƙara albarka a cikin sana'an da kuke, Allah ya ƙara muku buɗi, Allah ya taimaka muku yanda kuke tausayin mu. Amma ba a ce ba ga yanan watan azumi ya zo ku kuma kuna ƙara ma kaya tsada. Ya ku ɗiyan kasuwa, da ku da magabata, shugabanni, hukumomi daban-daban masu kulawa da 'yan kasuwa, a zamna akan teburin shawara, a tattauna, ku ce tun da watan azumi ya zo kuma za ku tausaya ma al'umma a cikin watan azumin Ramadan, tun da manzon Allah alaihi salatu wasalam yake irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma bayin Allah, kuma Allah zai tausaya muku, Allah ya ji tausayin ku. Allah ya mana albarka da mu da ku dukkan gaba ɗaya. Muna ga lokaci ya kai, a daidai nan zamu dakatawa, inda muka samu daidai da mu da ku dukkan Allah ya ba mu lada, a inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahi mana. Muna roƙon Allah abinda muka saurara Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya karɓa mana azumukan mu da ibadodin mu. Kan mu manta yau muna uni na shidda, Ramadana ga yanan fa ya fara tafiya. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mun dace a cikin kwanakin da suka wuce, kuma kwanakin da suke a gaba Allah ya sa mu ƙara dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد